Lina ta durƙusa a hankali ta miƙa hannuwanta, magen ta miƙe ta matsa kusa da ita, sannan ta shafa kanta a hannun Lina. A lokacin ne Lina ta ji zuciyarta ta cika da farin ciki, sai ta ji a ranta ta samu abokiya ta gaskiya. Sai wata tsohuwa mai kyakkyawan murmushi ta fito daga bayan labulen ta ce da murya mai tausayi, "Aha! Kin haɗu da Azura kenan." Lina ta maimaita sunan cikin natsuwa. Azura? Tsohuwar ta gyaɗa kai. Mage ce mai ban al'ajabi. Idanuwanta biyu ba iri ɗaya ba ne ba tun haihuwarta. Ta sha wahala, amma tana da baiwar gane mutumin da ya dace da ita. Lina ta ji kamar ana magana ne a kanta. Lina ta ce, "Ta daɗe tana nan?" da ayar tambaya. Tsohuwar ta ce, tana zuwa tana tafiya, amma duk lokacin da ta dawo sai ta zauna kamar tana jiran wani. Lina ta yi shiru, amma a cikin zuciyarta ta sani ita ce wanda magen Azura take jira. Tsohuwar ta murmusa tana kallon yadda mage Azura ke jingine a jikin Lina, sannan ta ce, "Idan Azura ta zaɓe ki, hakan na nufin ta amince da ke, kuma hakan ba abu ne da yake faruwa da kowa ba." Lina ta ɗauki Azura a hankali, ta rungume ta cikin ƙauna. "Zan kula da ita," ta ce cikin jin daɗi. Da suka fita daga shagon, rana tana faɗuwa, kuma idanuwan Azura ɗaya yana ƙyalli kamar hasken rana, ɗayan kuma yana haskawa kamar ganyen bishiya. A lokacin ne Lina ta fahimci cewa mage ɗin na daban ne, akwai wani sirri a cikin idanuwarta. Tun daga wannan ranar suka zama abokai na gaskiya. Duk lokacin da Lina ke cikin damuwa, Azura tana shigowa ta zauna a gefenta, tana yi kamar mai rarrashinta. Sannan duk lokacin da Lina take farin ciki, Azura tana tsalle kamar tana dariya. To, ku biyo mu sannan ku yi like and subscribe don jin wani sirri ne a cikin idanuwan Azura.